So wannan website da kuka ga mun sati yanzu za ku iya hacking na wayoyin abokananku ko matanku ko kuma kannanku ta hanyar duba me suke yi a wayan nasu domin ku ɗauki mataki akan abubuwan da suke wanda ba su kamata ba. So shi wannan website ɗin an girgire shi ne domin kula da yara, domin a kula da yara da kuma kula da ma'aikatanku domin ku san me suke kulla akan ku, okay? So bari mu duba da me wannan website ɗin yake iya yi, okay? A cikin wannan website idan muka yi register a bidiyon da zamu yi na gaba, insha Allah za mu iya ganin wayar mutum tana online, za mu iya tracking nata mu gano a ina take, za mu ga battery percentage nashi, sannan kuma za mu iya duba sakonninsa wato SMS ɗin da aka turo mai kenan. Kun ga kenan in kana so kai bypassing na OTP za ka yi aiki da wannan for educational purpose, ga kuma kiraye-kirayen da ya riga ya yi, ga kuma location a ina ya ziyarta, sai kuma hotunan da suke kan wayan shi da kuma wani applications ne akan wayan nasa, da kuma event da ya sauke akan calendar, sai kuma contact nashi, da kuma website ɗin da ke yawan ziyarta, sai screenshotting, instant messages da kamar aka ce instant messages kamar message da suke shigowa ta WhatsApp a cikin wayan nashi, ko kuma kai remotely control na wayan. Misali a ce ka riga kai tracking wayan ka zo unguwar da wayan take, so za ka yi amfani da wannan remote control ta hanyar tura ma wayan sako, za ta yi ringin ba tare da mutum wanda ya ɗauki wayan ya hana ta yi ringin ba, okay? So akwai kuma live view, wanda wannan live view yana taimakawa sosai wajen kallon mutum live ta hanyar kunna kyamaransa. Sai kuma file explorer, wanda file explorer shi kuma za ka iya sauke duk wasu files da suke kan wannan device tashi zuwa computer ka ko kuma wayanka, okay? So sai schedule restriction, kana iya rufe wani application kace da zaran karfe 8 ta yi application din zai iya rufewa. Akwai kuma live location in kana son ka san ina mutum yake live, sai kuma SMS sakonni, za ka iya tura command sakonni kenan, ka iya tura mai irin muna ganin ka duk abin da kake, ko kuma ka so duk wannan zamu explore na wannan insha Allah a cikin bidiyon da zamu yi. Wannan kawai muna demo graphic ne, ko kuma in ce demo analyze game da shi wannan website din, okay? So ku yi subscription domin ganin yadda zamu yi installation na wannan application, ya kuma zamu koyi application a cikin wayar mutum ba tare da ya san muna tracking nashi ba. Sannan kuma insha Allah daga baya zamu yi bidiyo wanda zai nuna yadda za ka kare kanka daga irin wannan kalan application wanda mutane suke sawa domin samun dama da bayananka, okay? So mun gode sosai.